baba mai sare-sare, ku ce mana baba mai sare-sare, ga baba mai zage-zage, ga baba mai kwashe-kwashe, ashe baba wa babban kwabo ne da ya fara saran mutane, kashi yana ta zagin mutane, baba mai make-make, kwankwasiya ta fi karfin shirinka, kai kwankwasiya ta fi karfin saninka, ta fi karfin ɗan ragam za'irinka, mai baki nauwa da zagin su kaka, suna daina ganin mutuncin idanka. Ga baba mai harbe-harbe, na ce Allah ya tsine wa kaza, kai ku ce Allah ya tsine wa kaza, da ta tagunta ta goge baki, kuma gashi ta ci tago da sarkin tarauka. Baba mai zage-zage, sun ga ka makale wa tsoho na daura, ka yau na ana ta yake haƙora, sani yanzu a kan kazanta da kura, kuma dole miya da bawo ashara. Ga baba mai gamje-gamje, kowa ya taba mu sai mun taba shi, kuma kowa ya nufo mu sai mun bace shi, daga kanka zuwa ya kan masu goshi, zabiya na lura an ɗauki dashi, cutan yashi ko bana ta kan shi, ɗan an ta dangwala gani gashi, da gamza ne gidan make-make. Ga baba mai sare-sare, insha Allah sai mun kife ka, idan Allah ya yi sai mun baje ka, tun da mun ga kana ta haure iyaka, ga gwamnatin bara gurbi harbin su jaka, ƙaryar ka baba mai sare-sare, ga baba mai doke-doke, tilawa kwankwasiya ta nana, mace da bakin ciki mummunana, jar hula ko ina ga ta sannan, ka cire mana sulhu dai babu wannan, dan kaki mu barka garzalina. Da baba mai zage-zage, baba ya rikice da neman su lalla, dan haraji su owa an ɗauki talla, kasu sanya mutan gari na ta kwalla, a Kano ba kasuwa masu talla, da muke faɗi babu kauna. Baba mai doke-doke, a Kano dai kwankwasiya ake yi, Aligawa Kaduna ma duk suna yi, wanda da Abuja sun kau da shayi, Nasarawa Gwamba buri suke yi, Komune ka can bar na birnin masoyi, ga yan garin Taraba a duka ja suke yi, Adamawa kwankwasiya suke yi, Katsinawa ma garin babu shayi, Kuje Sakwata Kebbi duka ja suke yi, Zamfarawa kwankwasiyar suke yi, Gajasawa ma kwamurna suke yi, garin Bauchi a gaida su ba su shayi, ga Tijjani na gandu waka nake yi, bayan nan kwankwasiya nake yi, Yarbawa kwankwasiya suke yi, ga Nufawa kwankwasiyar ake yi, kai Inyamur kwankwasiya yake yi, cikin arewa gidan mutu ita ake yi, a Legas ma kwankwasiyar ake yi, fara state kwankwasiya suke yi, ga Fulani kwankwasiya suke yi, a ƙasa duka kwankwasiya ake yi, baba mai sare-sare, ga baba mai harbe-harbe, baba mai zage-zage, ga baba mai doke-doke,
baba mai sare-sare, ku ce mana baba mai sare-sare, ga baba mai zage-zage, ga baba mai kwashe-kwashe, ashe baba wa babban kwabo ne da ya fara saran mutane.